Yan'uwa, barkanku da zuwa Yaya TV. To, video mu na yau dai zai yi magana ne akan yanda zaka kare wayanka, yanda zaka kare WhatsApp naka daga hackers. To, ba tare da bata lokaci ba, bari mu kai ku kan video. Da farko zaka shiga WhatsApp naka kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp naka kamar haka, zaka ga wasu madani guda uku a nan sama haka. A nan sama sai ka danna wannan madani. In ka zo sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, zaka shiga wannan account. Idan ka shiga account gashi nan, zaka ga privacy security two-step verification. To two-step verification wannan shi zamu shiga, sai mu danna enable. Idan muka danna misali yanda dai bara kamata code kuma kar ka sa wai mai sauki, mai wahala zaka sa. To ni bari sa 1 2 3 4 5 6. To in sake yin confirming na shi kenan. In na confirming na shi, zasu ce ka sa email naka. Idan ka sa musu email naka, to idan ka sa musu email naka kamar haka, sai kai musu next. Sai ka sake yin next. To yana offline, yai offline, kun ga ya ce two-step verification is enabled. Ya sai to kenan, yanzu a gama sai to. Yanzu in kai done, to wani hackers da wani abu-abu, wani kananan mutane, wani hackers, wani kaza, wannan duk ba su yi sassan ma WhatsApp naka komai ba. Yanzu WhatsApp naka mutum ko ya buɗe, kun gani, yanzu ya ce mun sa, kun gani nasa, zai zamnar man da shi akan wayar. To shi kenan, ya gama zama kenan, ba wanda zai yi abin nan naka. Allah kada ku manta kuma.